Masu kallonmu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu a tagwayen tashoshinmu wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza, magungunan gyaran jiki, ƙarin ni'ima maza da makamantan abubuwa irin waɗannan. Kuma muna faɗin yadda za ku haɗa ne da kanku ko kuma je ku siyo kayayyakin da kanku ku haɗa shi cikin tsafta kuma da kuɗi ƙalilan ku haɗa ku yi amfani da shi kuma su ba da fa'ida duka don kaucewa magunguna da ake amfani da su marasa kyau, marasa inganci waɗanda suke cutarwa ga lafiya, ƙarshe a ƙare da zuwa ganin likita. Shi ya sa muke kawo muku irin makamantan waɗannan shirye-shirye, sannan muna duba ga abubuwa na Allahu Subhanahu wa ta'ala da suke faruwa a wannan duniya ta Allah, don kawo muku a yi jan hankali a kauce masa ko kuma a jawo hankali don cewa a yi wannan abun domin yana da kyau. Sannan mukan duba abubuwa da suke faruwa na rayuwa a social media, duniyar Kannywood da ma dai abubuwa makamantan duka waɗannan. Za mu yi magana a kan ƙudurori na shi Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami, amma kafin nan idan yau ne shigowar ku channel ɗinmu ta farko, to da Allah ku daure ku mana subscribing a Na'isa TV da Farfajiyar Mata TV, a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku kai tsaye za a sanar da ku. To an tambayi Dr. Isa Ali Ibrahim Fantami da yake takara a jihar Gombe kenan ta gwamna, manufofinsa idan ya ci zaɓe, ya ce to alhamdulillahi gwamnoni da suka wuce duka kowa ya yi ƙoƙari na abubuwa irin ayyukan dai, amma ya ce matsala ɗaya wanda ma kowane gwamna ya kamata in ya ci zaɓe ya mai da hankali a kansu, shi ne ya ce shi manufarsa ita ce gina ɗan adam. Zai gina ɗan adam, ya ce kamar misalin gina ɗan adam ɗin da zai, ya ce na farko ɗan adam ba za ka gina shi ba sai ka ba shi ilimi. Ya ce zai ba da ilimi, za a gyara makarantu da makamantansu, za a gyara kuma za a ba da ilimi, sannan kuma za a koya wa mutane sana'a, sannan kuma za a nuna musu yanda ake yin ita wannan sana'ar. Bayan an koya musu ita, za a nuna musu yanda ake ita wannan sana'a, sannan kuma da irin ilimummuka waɗanda suke da amfani, wanda a shekara 2 ka gama kuma ko'ina za ka iya zuwa ka yi aiki kuma alhamdulillahi za ka samu aiki na rufin asiri. Ya ce wanda mutane za ka zo ko mutum ba ka yi zama na sama ba, to zai zama tsaka-tsaki, ya zama cewa mutum ya fi ƙarfin abin da zai ci ya sha kuma ya yi sutura. Ya ce waɗannan su ne manufofinsa. Za a gina ilimi, za a gina ɗan adam, za a koya masa sana'a, sannan kuma za a ba shi sana'ar yi, sannan kuma za a yi karatuttuka waɗanda suke irin kamar a yanda an shiga makaranta a ce irin an yi shekara 2 nan an gama, mutum ya zo ya abun nan. Sannan kuma ga kayayyakin sana'o'i a koya ma kuma a nuna maka yanda za ka yi da ma yanda za ka dinga samun kuɗaɗen shiga. Ce waɗannan shi ne muhimman abubuwa da yake ganin cewa zai yi, kuma yana ganin Arewa wannan shi ne matsalarta, saboda yawanci mutane ko mu ce masu mulki sun fi mai da hankali a kan gina gari, ba gina shi kansa ainihin ɗan adam ɗin ba. Ce to abin da ya kamata kowa ma ya mai da hankali kenan, a gina ɗan adam ɗin, tunda gari alhamdulillahi an gina gwargwadon hali, to a koma gina ɗan adam yanda za a gina rayuwarsa ta yi inganci, a mai da hankali mutum ya sami ilimi, a koya masa sana'a kuma ya iya, sannan a ba shi sana'ar yi, a kuma nuna masa irin abubuwan da ya kamata a ce an yi. Kuma za ku iya faɗar ra'ayinku a wannan shafi namu na faɗar ra'ayi wato comment section. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV. Kada dai a manta a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Sannan akwai shirye-shiryenmu na baya da muka yi magana muka abubuwa muhimmai na magunguna da sinadarai waɗanda za ka haɗa a ƙalilan kuɗi kuma da kanku. Kar ku bari a ba ku labari, ku je ku kalla.